ka ja da ni gaba. Annabi assalamun alaika ba za ni ki gaba. Annabi assalamun alaika yabonka na gaba. Annabi assalamun alaika ba za a kai ka ba. Annabi assalamun alaika ba za a san ka ba. Annabi za na sanya ƙara a gare ka nai gaba. Annabi gai da kai uban kodo a ci ka can gaba. Annabi gai da kai uban kirki babu kai akwai. Annabi kabuwa ya an kare wa faɗa akwai. Annabi za na zo ka ce manto korafi faɗa. Annabi makiyan ka ke jifa sun taɓan kaɗan. Annabi garkuwar ganin ne ma za na so gaba. Duk da uban da za yi jifa ba za ta ganni ba. Dan kai ne abun bahar ina go gaban gaba. Ba a taɓa yo na biyu gaba. Nai wuta ko aljanna annabi ta iman na rike ka ba zan sake ka ba. Nai wuta ko aljanna annabi ta iman na rike ka ba zan sake ka ba. Bari illa wuta na sanya farkon abun faɗa wanda yake ta son abun son da nake ta son faɗa. Rabbul rahimu ba ni za'a a yabo na dan faɗa. Annabi shugaban wadata shi ne ya so abai. Rabbu illa huyo salatin da ba za a san shi ba. Kun annabin da kan ji nauyi ya faɗa ka kasa bai. Wanda da mu da kai muke so baka so ka ba mu ba. Annabi ne yake da zamo mana kai a can gaba. Fatima bintu ya ga annabi ba za a san ki ba. Alfaharin uban halitta ke ce ake faɗa. Babu gaban ki babu bayan ki ba za a san ki ba. Waye gajiya da girma ba a ce ya so ta ba. Za sahabbai cikin salatin kan rasulun nasu ne. Jawuta jana hadimi ne mai sanya bansa ne. Marhama za na so ka jana mu je da hana ka dai ba ya yaba ya kai gari ka ba dai rasulu ba. Ai wuta ko aljanna annabi da iman na rike ka ba zan sake ka ba. Annabi shi kadai ka mulkin mallaka a don gaba. Zan yabi wanda ban sani ba uban ka ba gaba. Wanda a zo shi ya fi bautar da ba za a ganta ba. Wanda ya ke shi yayi asarar da ba za a kai shi ba. Banda rasuluwa ka mulki bai so ta nafsu ba. Duk da ku bincika ku duba ba a san rasulu ba. Shi ka rabo ya bai halitta bai san da babu ba. Har magiyansa na jiya ba in ba rasulu ba. Rasulu an faɗa ba zai san kamar sa ba. Wanda ganinsa za ya cece ka gurin tsana gaba. Shi ka rikon wuka da nama kowa ya rarraba. Waye ya ce bai samu ba bai so a bashi ba. Ba ka da ranka iska a ji ka ba a gane ka ba. Kai fa a so ka wajibi ne ko ba a ganka ba. Wai ya bi wanda babu daha bai san gwanin mu ba. Annabi ya kware wa girma ba mu kai a ba mu ba. Kai wuta ko aljanna annabi da iman na rike ka ba zan sake ka ba. Wani wuri na ko da annabi ban so a kishi ba. Son da nake yi wa rasulu ba dan aljanna ba. Wanda ya so shi dan ya tsira da rai bai mutunta ba. Annabi ne abun zubuta ba a kai gare shi ba. An gama babu kowa ba wani mu ba. Ba ka ganin illa wuta bas in ba rasulu ba. Wanda ya yo ka shi ya san shi baka je ka gan shi ba. Miye za ka ce ma wannan na gaba ina gaba. Ba zai gana a yadda kanta ba. Wadda bajan a tada ruhi in ba gare shi ba. Wadda sato ya yo halitta ba izininsa ba. Rabu da shi yake abin da yake ba a san shi ba. Wadda bada ba mu kyale zai ban mu gan shi ba. Waka mu san isar ka annabi ba dan halalu ba. Wanda ya ganka za ya gane ka ba za ya san ka ba. Yar da sani illa fuki nan shi ne ya san gaba. Kai wuta ko aljanna annabi da iman na rike ka ba zan sake ka ba. Wacce akwai ya ce babu rasulu ne akwai. Ya rike duniya lahira ga shugaban akwai. Wacce ya sha aje a duba shi ne ya bai akwai. To jama'a mu dai fahimta ba mu san rasulu ba. Annabi ya buwa yana lura ba za a san shi ba. Ji ka shiga wuta ya ce to mu a san da babu ba. Har da dadi ya kai mu aljanna ya je ya zuntufa. Wanda ba shi ko da sisi ku faɗa ba aishi ba. Isa annabin mu isa da kai da kai. Wanda ka ji shi za ya koka na gan shi bai da kai. Za ya faɗi a san da babu ya so ya zo da kai. Ga fa irin ta nan a fili ba a zo da ɗaha ba. Shi fa gwanin mu ba ya san reni shugaban rabo. Ban taɓa jin a ce da mai ƙarfi ba gwanin mu ba. Jalla illa ku shi ga aikin ba shugaban
ba wanda babu ba mu a taɓe mu shi yace shi ne da shugaba wanga a san shi ya haramta jama'a mu je yabo ni fa aliyu sahibi ban taɓa jin gabansa ba ko fa khalifa ya faɗa da ba za a kai shi ba zan faɗi wanda ke zuma na akan da halai gaba mahibu ce khalifan ba da ban san akwai ni ba wanda ya so ka ba za mu ki shi ba can muka kai mu jarumi kai ta kula da mu gaba ka bi rasulun babu wasa na ga lokacin gaba daga gare shi sai gare ka kai ne da shi gaba mu aka ce ma yan futuhi ba dan a san mu ba karda a ce ka ce futuhi baka gana ɗansa ba mun ji anan na sanya aya ban so da haka ba kai abuwa mai san rasulu mu haɗe a can gaba kai wuta ko aljanna annabi da'iman na rike ka ba zan sake gaba dan wuta to salati gurin ki uba ga Zainaba wanda kake ta yi ka lullum ka ba gare ni ba wanda kace kana so ba za ya wuce rasulu ba in ba shi ba dai ka kace ba za ka ba mu ba sai wata rana annabi na ka nufe ni nayi gaba dan karamin su ne mai fadin ka rasulu ja gaba wanda ka ba fito gidan nan ya zamo garan uba rabbu ka kara ban basira na fadi a can gaba rabbu ka kara ban basira na fadi a can gaba kai wuta ko aljanna annabi da'iman na rike ka ba zan sake ka ba